Ya bayyana fuska gashi zahiri rayuwa ta da ta kasana a cikin hadari dan a kasa ta darajar dabba ya zarce jefiri manyan kasa ta wasu ko a cikin su dace ko na gare shi me ya kuna da gyara ba zai inganta ba ya yawa a duniya musamman a kasa ta wannan rayuwar da me yayi kama ko in ce ma mugunta ba sa tunanin gaba sai lalata masu nagarta akwai kanwata akwai yayata shin me ya kuna da gyara ba zai inganta ba rayuwa ta ta kasa zama a cikin walwala kasata ma'ayin abin da ya dace ga kashe-kashe ga sace-sace ya rayuwar za ta inganta babu halin muje noma kiwo an takura shi ma hannun nade kamar tabarwa kamar tabarwa wannan kasata siyasa a ƙasa ta burinsu ne su haɗa mu suke ba mu dama mu ɗauki makamai mu kashe kanmu sun tura 'ya'yansa ƙasar waje mu kashe kawunar mu da kanmu fara da sai mu gane hakan mu kare kanmu na washe ne mai karewa shi za ya kare mu abin ya riga ya kai ƙarshe ba a tunanin mu shin ina za mu raba mu samu sauƙin rayuwa babu sauƙin karatu yunwa wahala ya ƙi yankewa na ɗan ƙasa bai da yance kamar ciyawa ake sa